Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, muna farin cikin sake saduwa da ku a wannan rana karo na biyu bisa ci gaba da bayani akan alaƙar taurari da rayuwar ɗan adam. Lallai wannan maudu'i ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu lura domin amfanar rayuwarmu da kuma rayuwar al'umma baki ɗaya. Domin mu kasance masu amfani a gare mu, mu zamanto masu amfani ga al'umma. A koda yaushe shugaba sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana cewar ita addu'a ibada ce, kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da lada ga wanda ya yi addu'a, yana kankare zunubai ga wanda ya nemi gafara ko kuma kankarar zunubai. To duka waɗannan al'amura ne da suke gudana ta kan addu'a ko kuma roƙo ko neman taimako daga Ubangiji wanda yake mabuwayi. Alhamdulillahi, a cikin karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan taurari waɗanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a sararin sama. Duka waɗannan taurari Ubangiji ya halicce su ne domin ayyuka mabambanta, kuma bisa ga haka muka lura cewar akwai alaƙa tsakanin taurari da rayuwar ɗan adam. Kamar yadda ayar da ta gabata, wa huwa allazi ja'ala lakumul nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Ubangiji ya sanya taurari domin al'umma su bi ta kan sairin waɗannan taurari, su samu fahimta, su samu dacewa, su samu wato hanya ko alamomi da zai taimaka musu wajen cimma duka al'amarin da suka saka a gaba a cikin duhun dare da kuma rana, da kuma haske ko sarari na rana. To bisa ga wannan nake so zan fara gabatar da kawakibul sayyara waɗanda suke ƙarƙashin wannan aya. Tare da akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda sun yi bayani akan kawakibul sayyara. Akwai an-najmul saqib, taurari waɗanda suke masu haske. Akwai kuma al-jawarul kunnas, taurari waɗanda suke gudu a cikin burjai. An-najmul saqib guda biyar ne, ana amfani da guda biyu a matafiya ta ilimin falaki. Ana amfani da rana da kuma wata, ma'ana shamsu da kuma ƙamar. Akwai al-jawarul kunnas guda biyar ne. To alhamdulillahi, waɗannan kawakibul sayyara kai tsaye suna da alaƙa da mu kamar yadda muka gabatar. Sunayensu shi ne kamar haka: akwai ƙamar wanda ake kiransa da wata, akwai kuma uɗari wanda shi ake kira a turance Mercury, akwai zuhra wanda ake kiransa a turance Venus, akwai shams ma'ana rana kenan, akwai Mars wanda ake kira Muriha, akwai kuma tauraron Mushtari wanda ake kira a turance Jupiter, akwai Zuhal wanda a turance ake kiransa Saturn. Duka waɗannan kawakibu guda bakwai, kowanne akwai hikima, akwai wasu al'amura da Ubangiji ya sanya. A lokacin da aka ce ana cikin ɗaya daga cikin waɗannan kaukabai, to ana nufin ɗan adam ya lura da waɗansu al'amura da za su amfanar da shi ko kuma ya ɗauki matakin kaucewa wani al'amari da zai iya zama jarraba ne ko damuwa a tare da shi. Idan muka ɗauki tauraron Zuhal, tauraro ne wanda yake sama ta bakwai, kuma tauraro ne wanda yake nahisi a ɗabi'a, ɗabi'arsa turabi ne, kuma tauraro ne wanda a lokacin da aka ce ana cikin sa'ar Zuhal, mafi yawan al'amura da suke gudana ko kuma abin da al'umma sukan lura da su wajen kiyayewa domin kada su faɗa daga cikin jarraba shi ne
ba sa fita harkokin kasuwanci a lokacin da aka ce ana cikin sa'a ta zuhal, ba kuma sa yadda su gabatar da duk wani al'amari na kasuwanci ko wata yarjejeniya ko wasu ayyuka da ake neman nasara ko kuma dacewa. Akan jira wannan lokaci ya motsa, lokaci na gaba in ya zo sai a gabatar. Hikimar shi ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya ta kan sairin taurari ka fahimci abin da zai amfane ka domin ka yi, ko ka fahimci abin da zai zama damuwa domin ka kauce. Akwai alaƙa tsakanin ƙamar da kowanne ɗaya daga cikin kawakibul sayyara. Misali, alaƙar nan ita ake cewa munazara, ma'ana duba da tauraron ƙamar yake wa ɗaya daga cikin kawakibul sayyara waɗanda muka ambata. Ƙamar yana duba da ɗaya daga cikin wannan kaukabai ta hanyoyi guda 5 a kuma lokuta mabambanta. A duk lokacin da aka samu alaƙa tsakanin tauraron ƙamar da kaukabi, to akwai buƙatar ka lura da wata hikima da wani al'amari da zai amfane ka. Alaƙar nan ita ce kamar haka: akwai muƙabala, a samu muƙabala tsakanin ƙamar da tauraro na zuhal, ma'ana suna kallon kallo kenan. Ana samun muƙabala ne ta kan matafiya ta burji. Ɗaya daga cikin tauraron ya zama yana burji na 1, ɗaya kuma ya zama yana burji na 7. To wannan ita ake kira muƙabala, suna kallon kallo. Za a iya samun muƙarana a tsakanin tauraron zuhal da tauraron ƙamar. Idan aka ce muƙarana ana nufin taurarin guda biyu da ƙamar da zuhal suna cikin burji guda ɗaya. Wannan ita ake kira muƙarana. Ana iya samun tarbi'i tsakanin tauraron ƙamar da zuhal. Idan aka samu tarbi'i, abin da ake nufi, tauraro na 1 yana cikin burji na farko, misali burjin himlu, shi kuma ɗayan yana cikin burji na 4. Idan ka lissafa ka ce himlu, sauru, jauza'a, surɗanu, to ka ga ɗaya yana cikin himlu, ɗaya yana cikin surɗanu. Ko kuma a samu ɗaya yana cikin surɗan, tsiransa da ɗaya tauraron ya zama burji 4 ne a gaba. Misali, in ka ce surɗanu, usudu, sumbula, mizanu. To haka in aka samu tarbi'i, akwai abin da ake so ɗan adam ya yi domin hakan zai amfanar da shi. Akwai abin da ake so ya kauce domin kada ya faɗa cikin jarraba ta rushewar tattalin arziki da kuma ci gaban rayuwa. 3 kenan. Akwai abin da ake cewa tasdisi, a samu 1/6 a tsakanin tasdisi 1/3 tsakanin tauraron ƙamar da shi tauraron zuhal. Misali, burjai 12 ne. A samu ƙamar yana cikin burji na himlu, shi kuma zuhal yana cikin burji na jauza'a. To ka ga ya zama tsiran tafiya 3 ce, ko kuma ɗaya yana cikin jauza'a, ɗaya yana cikin usudu. Tsiransu burji 3 ne. To wannan shi ake kira tasdisi. Shi ma idan ka ga haka ta faru tsakanin ƙamar da zuhal, to akwai abin da ake nufi zai faru. Sai ka tsaya ka kula. Akwai abu na 5, abin da ake kira taslisi. Shi kuma taslisi shi ne 12 a raba ta 3. Misali, ana nufin tauraron ƙamar, misali yana cikin burjin himlu, shi kuma tauraro na gaba yana cikin burji na usudu. Saboda za ka lissafa ne ka ce himlu, sauru, jauza'a, surɗanu, usudu. 1 kenan. Sai ka ce
usudu, sumbula, mizanu, aqrabu, qausu. Kaga 5 kenan, ka sake lissafa taurari 5. Sai ka ɗauka daga kan ƙausu sai ka ce ƙausu, jadayu, dalu, hutu, himlu. 5 kenan. Wannan in ka ga tauraro ɗaya yana cikin ɗaya daga cikin gidajen nan, ɗaya yana cikin ɗaya daga wanda muka faɗa, to an samu taslisi kenan. To shi kuma akwai abin da Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala yake nufi idan ka fahimci haka ka yi. To wannan ya zama ashe akwai alaƙa a tsakanin tauraron Zuhal da tauraron Ƙamar ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda 5. To kamar yadda muka lura da wannan, kowanne daga cikin kawakibul sayyara akwai irin waɗannan al'amura. Bisa ga taƙaitaccen wannan bayani za mu bari haka zuwa mataki na gaba da za mu bayyanarwa da al'umma a duk lokacin da aka samu ɗaya daga cikin waɗannan alaƙa guda 5, me ake so ɗan adam ya yi na daga al'amarin ci gaban rayuwarsa, me ake so ya kaucewa. Kamar haka ne kuma za mu ɗauki tauraron Mushtari, Muriha, Shamsu, Zuhra, Uɗarida, Ƙamar, su ma mu fito da waɗannan bayanai ta kan wannan alaƙa. Saboda me? Saboda mu amfana kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Yunus, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adadin sinina wal hisab. Dan mu